Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. So masha Allah. A gurguje ga ɗan bidiyo yanda za ku saita limit order. Do na riga na yi a cikin wancan bidiyon mu na yanda ake saita ab.ai. So amma na ga wasunku da yawa ba su fahimta ba, ko sakamakon bidiyon ya tsayi ne ko ban sani ba, oho. So ku dai dinga tsayawa kuna koyan abubuwa saboda taimakon kanku. So kai tsaye abin da za mu yi, ga coin ɗin da za mu siya, za mu taɓa nan inda aka ce buy. Kamar yadda kuke gani a nan gurin akwai TP da SL. An gane ko? To, sai mu shiga cikin TP da SL ɗin mu nan gurin kenan. Sai mu zo nan gurin, sai mu taɓa shi, kun ga bai taking ba. Nan sai mu taɓa custom kamar yadda kuke gani. So bayan mun zo za ku ga nan gurin a kulle. Haka, wannan na ƙasan custom TP and SL sai ku taɓa shi. So bayan kun taɓa zai nuna muku iya abu biyu ne a nan. An gane ko? Misali bari in goge, abu ɗaya ma zai nuna muku shine wannan. So abin da ake nufi a nan, idan ka sai coin idan ya je 100%, ma'ana ya ninka maka kuɗinka a saida maka 100%. Idan 50% kake so a saida maka in ya je 100%, nan sai ka sa 50, nan sai ka sa 100. Misali, bari in danna add zan ƙara. Zan ce a nan gurin zan taɓa idan na sai coin ya je 50% a saida mun da 100%, sai in ƙara taɓa nan gurin. Sai in ce a saida mun da 100%. So kun ga nan gurin na ce a saida in ya je 100%, a saida 100%, nan in ya je 50%. Nan sai in taɓa lost idan yayi ƙasa. Misali sai mu zo sai mu taɓa nan fall idan yayi ƙasa. Sai mu ce idan token ɗin da muka siya yayi ƙasa da 25%, a saida mana da 100. A saida mana a fitar da mu, sai in ƙara taɓawa. Misali, wannan ana sa target ne sakamakon a days wani lokaci token yana irin tsintsiyan tashin nan mai yawa, ku ga yayi tsalle. An gane ko? Nan misali sai in sa, misali zan ce idan ya je 50% a saida mun. Idan yayi ƙasa da 50% a saida mun, sai in ƙara sa 100% a nan. An gane ko? So misali wannan kun ga yanzu na gama saitawa. Ya danganta da yanda za ka sa naka. An gane ko? Yauwa ya danganta da yanda za ka sa naka. Yauwa Allah ya sa mu dace. So sai in taho nan gurin sai in ce save. Kuna kallo? Nan gurin sai in yi taking. Kamar yadda kuke gani. So yanzu kun gani bari mu taɓa. Already kun ga ya fito da na yi taking a nan. So bari mu taɓa. Za ku ga duk wa'innan abun sun yi saving gashi nan save. To mun gama da wannan ɓangaren. Abu na farko da za mu yi sai mu zo nan gurin. Misali wannan token ɗin muna so mu siya. Amma target ɗin mu shine ya dawo 300k market cap. Ko kuma mu ce ya dawo 33 market cap daidai. An gane ko? Ko 320. So bari in shiga nan gurin sai in taɓa buy. Sai in zo nan gurin limit order sai in taɓa limit order. So gashi nan sun nuna min in yayo ƙasa da haka sai in goge nan gurin. Kuna kallo? Misali sai in sa shi a 32, 32 bari in sa shi a 33. An gane ko? Bari in sa shi a 33. Sai in ce in ya zo daidai gurin a siya mun. To sai in ce a siya mun na 0.15. Kuna kallo? To sai in ce buy. Sai in ce buy. Bari in siya. Sai in ce buy. To yanzu bari mu sa ido. Mu sa ido in dai ya zo ya taɓa wannan, ya ɗanyo ƙasa kaɗan ya taɓa wannan, to direct za a siya. Kuna kallo? So ku dinga kallon chat. So amfanin wancan setting yanzu yana siya za ku gani. Duk wannan setting da ka kunna za su fito. An gane ko? Duk za su fito za su bayyana. So bari a siya. So gashi nan chat ɗin yana ɗan sama, yana ƙasa. Muna dai jira. So wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ko da a ce ba ka nan, misali an tura coin sai aka ce ga target ɗin da ake so in ya dawo za a siya. Kana zuwa nan gurin kawai sai ka shiga limit order ɗinka sai ka kunna. Already dama ka saita yanda in ya kai maka na riba a saida maka, ka saita kuma inda in ya kai maka na faɗuwa a saida maka. To wannan setting yana da matuƙar muhimmanci 100%. An gane ko? So da Allah ku tsaya ku kalla a tsanake don ku iya kuma ku koya. So bari in ƙara zuwa in ƙara taɓa buy.
sakamakon na ga yana ɗan yin sama ya ƙi saukowa daidai gurin mu siya. Bari in ƙara taɓa order sai in sa shi a 3345. An gane ko? Bari in sa shi a 345 sai in danna a siya mu 15. Za ka iya kunna order ko guda nawa kake so. An gane ko? Misali target ɗinka guda biyu ne. A ce wannan in ya zo 330 a siyan maka. Misali a ce yana misali mu ce 400 ke market cap. To kun ga tsintsiya a nan gurin na candle. Kana so a siya maka a nan. An gane ko? To amma kana tunanin zai iya wuce nan ya dawo nan. To za ka iya sawa idan misali a ce na one sol za ka siya. Za ka iya sawa idan ya zo nan a siya maka na sai misali sai ka ce 0.5. Sai ka ƙara sa nan idan ya zo nan a siya maka 0.5. To yana shiga target ɗinka kai tsaye za a siya maka. An gane ko? So wannan ke nan. Ga shi nan mun kunna limit order ɗinmu. Muna jira yayi triggering. So yana zuwa daidai gurin zai siya. Ina so ku gani ne yanda duka abubuwan za su fito. Alhamdulillah kun ga yanzu ya siya. Ya taɓa daidai wurin wannan 144 ne ko? Ko mene da muka seta. To yanzu ku kalli kan screen ɗina za ku ga abubuwa sun fito. Limit sell, limit set, limit set. Wancan abun guda huɗu da muka seta kowanne ya yi fito. Yanzu a nan gurin duk wanda ya taɓa either in yayo ƙasa zai fitar da ni a kasuwan ya mun protecting capital ɗina. Idan yayi sama zai bani riban da zai bani ya fitar da ni. So wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai da Allah ku tsaya ku kalla a tsanake domin ku iya kuma ku fahimta. Kun ga yanzu ke nan ashe in dai na sa muku token ko da daga fitowan shi ne zan ce to daidai guri ka za ku seta limit order yana zuwa a siya muku. Already dama kun seta take profit ɗinku da stop loss. To yana siya fa ba wai sai ka je ka ƙara setawa kamar yadda kuke gani yanzu. Kai tsaye duk suka fito sun bayyana. So wannan wallet ɗin tana da matuƙar muhimmanci. Shi ya sa na muku bidiyo masu tsayi a kanta da kuma yanda za ku yi protecting ɗinta. So Allah ya sa mu dace, Allah ya bamu sa'a.